Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya koyi ana musulmai. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, a cikin wannan tasha namu mai albarka mai suna Arewa Tech and Crypto TV. Kamar da kuka gani a title ɗin bidiyon, insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna maka yadda za ka kwashe datan wayan abokinka zuwa wayanka, ko kuma wayan budurwanka zuwa wayanka, ko wayan waye ma. Wannan hanya za ta ita ce mafi sauƙi, hanyar da za ka kwashe datan shi ka maida a cikin wayarka. So mu dai abin da muke so ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe, yadda za ka fahimci komi da komi step by step. Sannan muna roƙonka don Allah, wanda bai danna mana subscribe bai danna ya daure ya danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar suna yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Sannan 'yan uwana musulmai, muna sanarwa gare ku insha Allah akwai giveaway da zamuyi na musamman na data a cikin wannan channel. So bidiyon yana nan gaba, ba zan gaya muku ranar da zan saki bidiyon ba, saboda kowa dai ya zama ready. Wanda bai mana subscribe ba sai danna mana subscribe, yadda da mun ɗora sabon bidiyon na giveaway da zamuyi na data, zamu kyauta MB ne kyauta ga only subscribers da ke cikin wannan channel namu. So mun gode. Yanzu za mu je cikin bidiyon kai tsaye. So yanzu abin da za ka yi la'akari da shi, misali yanzu idan ka shigo cikin lambobi kamar za ka yi kira, za ka danna alamar za ka yi dialing. So za mu fara amfani da line MTN ne misali. So za ka zo ka yi dialing *131*7#. So in ka lura ga lambobin da za ka yi dialing nan, in ka lura, so line MTN kenan. So idan ka danna, kamar da kake gani gashi na ya watso mana option haka. So za ka zo cikin option ɗin, number one za ka ga transfer from data balance, buy your friend, request from a friend, sai view pending request. So dukkanin insha Allah ina abubuwa guda huɗu zan yi muku bayanin su dalla da mutum zai fahimta. So wannan na farko abin da ake nufi da shi, transfer from data balance. Ka yi transfer zuwa layin ka, misali kai da kana so ka kwashe data. So wannan na farko za ka yi selecting transfer from data balance. To daga data balance ɗin shi za ka iya turawa cikin layin ka. So wannan kuma buy for a friend, idan za ka sayi ma abokinka. So wannan kuma request from a friend, idan kana so ka tura ma abokinka, ka yi requesting irin kana buƙatar data, wanda da ya yi approve za su nuna mashi data nawa zai tura ma. Da ya sa kawai kai tsaye zai zo. Kawai nan da ka danna request from a friend, kawai shi za ka sa number abokin naka, kawai ka gane zai je. Yanzu misali za mu fara, kamar za mu yi transferring data tunda shi dai muka zo kallo. So za ka danna 1 kenan. Sorry, zan saki saboda na ɗau long time ne. *131*7#. So kamar yadda kuka gani za mu shiga 1, shine da za mu kwashe data. So ga yana sun ce, ga yana za ku ga enter received phone number. To wanda zai yi receiving data phone number shi kenan. To kai da za ka kwashe datan ka, ka ƙaddara nan wayan abokinka ne kake sawa. So za ka zo ka rubuta number wayanka ne kawai. Misali idan zan tura ma wannan, so za su ce how many MB ne. Za ga akwai 50 MB, idan 50 MB za ka tura, akwai 100 MB, akwai 200 MB, akwai 500 MB. So in ka lura daga nan sama za ka gani ga yana select data you want transfer maximum, za ga daily transfer shine 1 gig. To kaga za ka iya tura irin 500, in ma 1 gig kake so za ka tura 500 MB so biyu kenan. Tunda kaga maximum shine 1 gig daily. So wannan hanya ita ce hanyar da za ka kwashe data abokinka zuwa wayan. So zan nuna maka ɗayan hanyar yadda kuma za ka yi requesting. Kamar in baka da data haka kana so ka tambayi friend ɗinka, so kana wani jin nauyi, za ka iya ka yi requesting ka sa number shi, da ya gani so zai iya selecting number. So yanzu request from a friend ɗin nan shine wannan, za ka zo ka danna 3.
gashi nan za ku gan shi na uku, request from a friend. Gashi nan za su ce ka sa number, ka gani to request data from a friend, enter phone number, to number wayan da za ka yi requesting shi abokinka shi za ka sa. So wannan ita ce hanyar da za ka kwashe data abokinka zuwa wayanka. Amma dan Allah ban yi wannan bidiyo bane don a cuce wani. Kamar yadda muke ƙara gaya muku wannan giveaway da za mu saki bidiyon nan gaba. So ba wai nan da jimawa ba. So ba zan faɗi ranar da zan sake shi ba. So kaga kowa sai kasance online. So wanda bai mana subscribe ba kuma ya daure ya danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa idan na mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye zai zo gare ka. Sannan kuma wannan abu da muka yi duk wanda bai gane shi ba, muna ajiye phone number namu na WhatsApp, zai iya bi ya ƙara tambaya game da wannan abu. So mun gode da zaɓa Arewa Tech and Crypto TV, sai mun sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba.